ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. M Sadiq Bulangu TV. Ayakai inda ka so ba a nan gida ya sakar ba, abinda Allah ya banka gaba ka kwacin ba. Inda ka so ba a nan gida ya sakar ba, idan Allah ya banka gaba ka kwacin ba. Baiwar waka ya bamba ka kwacin ba, basira Allah ya bamba kai mun ba. Ramona ko da a ina ba za ya wucin ba, kaga ku sai dai kai hakuri baka kwacin baya, baka kwacin baya, baka kwacin baya. Rabona ko a sama ma ya wuce ni, gaskiya ta fito ba a hana ni baban naku na zo ko za a kashin gaskiya in ta zo ba na kushe ta, ba na kushe ta, ba na kushe ta. Abinda Allah ya banka gaba ka kwacin bayaro, baiwar waka Allah shine ya bani, basirar waka Allah shine ya bani. Kai ko dan uwa ka zo kana tasa da dan Allah, dan uwa ita taki ce, ita taki ce. An harka ke na dubu na kasan so ne, ka so na wasu suna burge ni, wasu sun kushe ni wasu koyaba ne. An harka ki ne ina da masoyarwa.